kuma ciki ne da kowane dan adam ya gani akwai da siga da irin kaddararsa take zo masa. To bari ki jin gaya miki daga yau sai yau kar ki ƙara shiga sabgata ki harkar ki ne harkata. Insha Allah wata rana zai zama labari. Kanwata zuciya da ruhi lissafin su iri ɗaya ne idan ba a bibiya ba akan bar mutum a baya. Kanwata yaya umman mu ɗaya da kai fa. Ke dalla malama ba magana ake miki ba. Sai ka ce ba musulma ba? Ki tawakkali mana Sumayya. kaddarar rayuwa tana bin bil adama ne a lokacin da yake daga sawunsa ita kuma take dora nata a gurin idan kaddarar taka gajeriya ce kakan buga lissafi ba daidai ba a wani lokacin kuma kai tunanin kiyayya ce ta yawa idan baki wasa bai ni zan kashe ki ni ne ajalki sai na ga bayan ki. Insha Allah zan yi kokari na kare kaina daga gare ka. a komar da ya saka ne a cikin ruwa garin ya fatso kifi sai dai kuma lokacin sai gashi kwatsam ya fatso irin dorin ruwan nan a lissafinsa ta ya zai fito da ita kuma ta ina zai bada ita kanwata. Wannan saƙo ne daga zuciyata. Musulun ina son ina son. Inna lillahi wa inna Ya zan iya cire son musul a cikin zuciyata. Dama abin da zan zo gani na mare ta ko za ka rama mata ne. Ba a guzuru kuma ba a shaho sai dai lokacin idan rayuwa ta yi karfi takan bibiya dan adam bukatarsa a daidai lokacin da bukatar ta sa shi ma take bukatarsa. Kanwata. Duk abin da zaka faɗa kai ta faɗa bakinka ne. Ko da na mutu kisan cewa hakan zai sa ni farin ciki. Ka bi ka sa mata karatu na dan Allah ni ban gane ma ni inda ka fuskanta me ke damun ka haka. Kanwata. nema cikin nema kuma haramun ne. Wallahi ina Kanwata. Ranar wanka ba a boyin TV haka lissafin yake tabbas ya buga lissafinsa irin nata lissafinsa daban yake a ina suka batta a ina za su ɗauko ta. Kanwata. Yayi shadi. Kuma ke baki da komai ne a cikin jakanki? Me ke damun ka haka? Waye wannan ne? Ai na daɗe da sanin haka. Ke da ina ruwanki? Tunda ya ci da ya baki ba shikenan ba? Kamfanin Sharaɗa Film Production suka ɗauki na muku wannan ƙatatar shirin mai suna Kanwata. Ɗaukar nauyin shirin Inusa Tayo. Shiryawa Ahmad Safwan Dset. Labari tsarawa da kuma bada umarni MA Zango. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV. A nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin kai tsaye. Wannan shirin zai fara zo muku ne duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Kanwata bibiyar ta shine lissafinsa.